Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda. Nuhu da Zango sun daɗe suna abokanta kafin dangantakar su ta yi tsayi. Za a iya cewa babu wasu jarumai fitattu da suka samu ɗaukaka a fagen fim ɗin Hausa kamar Nuhu da Zango. Sai da rashin jituwarsu ta sa mutane suna ta yin shakku kan wayewarsu da fargaba akan makomar masana'antar wacce ke fama da karancin shugabanci na gari. Ba dai yanzu ne jaruman biyu suka fara samun sabani ba, kuma duk da cewa an yi kokarin sulhunta su a baya, amma batun na ci gaba da ruruwa. A 'yan kwanakin nan kafafen sada zumunta musamman Instagram sun cika da kalaman batanci da habaici, a wasu lokutan ma har da zage-zage da ke kai kawo tsakanin magoya bayan jaruman biyu. Duk da cewa Nuhu da Zango ba su fito fili sun tofa albarkacin bakin su ba kan lamarin, a zahiri take cewa sun san abubuwan da ke gudana, domin abin ya kai matakin da ba zai yiwu na ce ba san abin da yake gudana ba. Me ya haɗa faɗan, kuma tuwa yake rura wutar rigimar? Zai wuya ka fito ka ce ga abin da yake haddasa wannan rashin jituwar ta baya-bayan nan, amma dai abin ya fito fili shine akwai wasu da za a iya ɗora alhakin taɓarɓarewar lamarin a kansu. Ba wasu bane illa 'yan fada ko kuma masu ɗabi'ar fadanci, suna yawo nan da can suna faɗar ƙarya da gaskiya domin neman gindin zama a wurin jaruman biyu. A don haka ya kamata a fallasa musu ruruwar wutar rikicin nan, a kunyata su sannan a hukunta su. Idan ba za su daina ba, wasunsu ba su taɓa son a zauna lafiya ba, domin kuwa ba su fitowa a babban fim ba in ba tare da faranci ba da nuna bambanci. Dole ne a kauda ɗabi'ar nan ta fadanci ga wanda ya kawo jarumi Kaniwu da kuma ƙoƙarin kushe abokin hamayyarsa. Hakan na nuna irin raunin harkar fina-finai na Hausa, domin kuwa tana nuna cewa gaba ɗaya masu harkar tunani ɗaya kawai suke yi, kuma manufarsu iri ɗaya ce. Kasance da Kannywood a yau don jin yadda za ta kaya. Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa don samun labaranmu a koda yaushe. Barka da zuwa tashar ku danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda.